gabatar da shi zuwa ga Sidi Fari bayan an tabbatar masa da nadi na rawani an dau alkyabba an sanya masa Sidi Fari ya miƙa masa charbi sannan ga takobi nan wacce take makamanciya da wacce Imam Majili ya bar mana wannan takobi ce makamanciya da muke da ita anan idan nadi ya zo ga wanda zai zama shugaba to akan bashi nadi akan bashi wannan takobi da kandiri aja baya jama'a a dan yi baye kadan arisina a rage tsayi a yi ladabi ga wannan hadara wannan zawiya ta babban masani a yi ladabi wannan zawiya ce da take da dan tarihi Allah. والماهر في علوم القرآن والعلامة ناس ومتابعة.